Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A insha Allah bidiyon mu za nuna muku yadda za ku yi amfani da wani application mai matukar muhimmanci. So wannan application yana baka dama kai download din da application da za a ce babu shi kasarka ko kuma website din da za a ce kasarka ba za ta register ba. Duka ire-iren su wa'annan za ka yi amfani da su idan ka sauko da wannan application ka yi amfani da shi. Kai tsaye za ka je full store ɗinka ka rubuta top BVN, so kawai za ka kai tsaye sun baka shi, suna ba su shi kai tsaye zai nuna maka open, kana yin open za ka yi connecting din shi, kana yin connecting din shi kai tsaye za ka yi download din duk wani application da ba a ba kasar ka dama ta yi ba, ko kuma duk wata register da ba a ba kasar ka dama ta yi ba. Insha Allah za ka zo kai tsaye ba wata matsala. So insha Allah kuma wannan application za ku ji daɗin shi matuƙa. Ina roƙon alfarma ga duk wanda bai mana subscribe, idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata kalmar a subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta alamun ƙararrawa zai bayyana ya danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sabbin bidiyo ka fara nuna masa. Da haka mun gode. Da farko abin da zaka yi, zaka zo ka shiga application ɗinka mai suna Play Store. Kana shiga shi kai tsaye zai bude ma fuska kamar haka. Ina bude ma fuska kamar haka sai ka zo nan sama gurin sacin sai ka taba shi. Kana taba shi kai tsaye zai nuna ma gurin rubutu kamar haka. Kana zuwa nan gurin rubutu sai ka rubuta Topo BPN. Kai tsaye kana rubuta za ka gashi na sun nama sai ka taba sacin. Kana taba sacin zai nuna ma fuska kamar haka, asalin application din nan kamar yadda kuke gani haka. Wannan shine asalin fuska application din gashi nan da kuke gani. Kawai kai tsaye za ka zo ka taba installing. Za ka zo ka taba installing. Kana taba installing za ka dan jira yayi sacin ya fara downloading. Yana fara downloading kai tsaye zaka ga ya sauka ga wayanka. Nan idan kun kula sama da mutum miliyan 10 ke amfani da wannan application. Wannan application yana da amfani sosai kuma zai yi maka amfani matuƙa sosai, saboda duk wani application da wani abun nan da za a ce ƙasar ka babu ta ba ta yi ba abun nan, so sanadiyar wannan abun zai baka dama kai downloading din shi ba tare da an san ma cewa ba ƙasar ka kake ba. So insha Allah ku dan jira kaɗan ya gama install. Yana gama install za mu bude shi mu yi connecting ku gani. So yana gama downloading kamar haka sai ku dan jira ya gama sauka ga wayan, ya gama installing. So yana gama installing kamar haka zai nuna maka open. Yana nuna maka open, ku dan jira kadan zai na scanning ne. Yana gama scan din shi zai nuna ma open nan kasa. Yana nuna ma open sai ka taba open. Kana taba open kai tsaye zai nuna ma fuska kamar haka. Zai buƙaci idan ka na so ka yi, saboda bai baka damar yin wasu abubuwa gaba ɗaya sai ka biya, amma dai kawai wannan aikin da muka ce za ku danna star now. Kawai kuna danna star now za ku dan jira ya bude muku. So yana bude ma fuska kamar haka sai ka taba nan sama gashi nan alamun cancel din sai ka taba shi. Kana taba shi zai bude ma fuska kamar haka. Yana bude ma fuska kamar haka sai ka danna top to connect sai ka taba shi. Ka taba wannan alamun karas din. Kana taba wannan alamun karas din zaka ga ya nuna maka ka danna OK, ka dan bashi dama ya yi aiki ga wayanka. So zaka ga wannan dan zoman yana gudu har sai ya kawo nan karshe. Yana kawo nan karshe idan ya riga ya connecting kawai zaka ga zomo ya kwancin shi yana futawa. So kai kuma daga nan zaka ci gaba da aiki duk wani application da wani website da za a ce kasar ka babu kaza, to zaka yi amfani da wannan ne da kai connecting din shi kai tsaye. Zaka yi amfani ka yi downloading din wannan application ko kuma ka yi amfani da wannan website din. Dan haka mu dan jira ya connect mu gani. Yawa kai tsaye ga hinan za ku ga ya connecting yanzu. Yana gama connecting ɗinku za ku yi baya kawai ga hinan za ku ga dan zoman nan yana kwance yana futawarsa kamar haka. So wannan kawai za ku ga nan sama kuma za ku ga alamun ga BVN nan, ga alamun na ya riga ya yi connecting. To daga nan duk wani application da aka ce ƙasar ka babu shi kawai kai tsaye za ka yi downloading din shi baka da wata matsala, kai amfani da shi insha Allah. A so da Allah kada ku manta da danna mana subscribe da like da kuma share. Insha Allah mun gode, Allah ya saka alkhairi kuma mun ga kokarin da kuka yi muna. Allah ya bar zumunci. Dan haka za mu rangi kawo muku irin waɗannan abubuwa waɗanda rayukan ku suke so. Dan haka mun gode.